أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'anmu muna muku barka da wannan rana mai albarka. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana ya Allah ka kare mu da shi. Idan wannan shine farkowanka ko farkowanki shigowa namu gida mai albarka na Al-Labib 08 TV, ai mana liking, ai mana subscribe domin shirye-shiryen mu ya dinga gabatar muku da kai tsaye, ai mana comment, ai mana sharing. Na'am, jama'an mu mun zo muku da sirri na musamman a yau. Sirrin idan kana so ka karɓa abu a hannun wani, ko wani ya ma alkawari bai cika ba, ko alkawarin kuɗi, ko alkawarin wani abu dai mai tsoka. Na'am, idan aka aiwatar da wannan sirrin, ko mijinki yana maki alkawarin kuɗi baya cikawa, kuɗi mai tsoka kamar irin babban kuɗi haka, na'am, shine za a aiwatar da wannan sirrin. Yanda ake aiwatar da wannan sirrin shine kamar haka: ana rubuta wailin